Bari ka gani gari fa yayi zafi. Farin ɗan ƙiƙiri sannan kan ma mutane su ga gurin nan. Kai, gari yayi zafi ba, in ba haka kaga gaba ɗaya na kai wuya zai. Wai, bari lalle ka. Bari yi ko ɗauri uku ne nai. Kaga in samu na kaiwa. Kai. La ilaha illallah. Hai. La kare mu da babu. Wai, bari boye a can. Kaga in yaso idan na tara. Wai wannan? Abokina haka ne, ni na ai barayi ne. Abokina haka ne? Ya ce abokina. Kwana bi gari fa ba kuɗi ba. Ai gari ba. Gari yayi zafi. Ni ma na kullo ne na ga. To ko an neman mana wata harkar ne. Ka san fa gidan kaɗan fa muke fa. Abokina haka ne, akwai wata harka. Wannan harka ce mai kyau. To mu tafi madan yanki jira. Tana ɗan bugu tana. Mu ta nan ma ko? Mu je. Yau mu je ina zuwa. Nan in ka ne. Kullum gaba masu min hasada haka ke mini taki. Ni fa ko a jikina da talauci kadai nake iya yaki. Ni lissafi na kullum ta yaya zan fi ka 'ya'yan banki. Ba za a fi mu abinci ba kuma a fi mu lauma ba. Ma kuke ana kuke kawo mana kaza? Na uku ne barayin kajin nan ko?